Ismail lokaci ne. Yarda ta yarda ango na amarya, Hashim ango ne na Halimatu soyayya ta rana. Yarda ta yarda ango na amarya, Hashim ango ne na Halimatu soyayya ta rana. Hashim ango ne na Halimatu soyayya ta rana. Bismillah ta bara gwani masanin dukkan lamarina, ya sarki rabba a tsarkake duk harshe na, duk lafazin da na yo ya zamto alkairi na, domin ina waka wasu sun ce wai na bar layina. Allahumma salli ala Muhammadin maulana wa alihi Allah da sahabban manzona, a sada su jumla dan matsayin manzona, ga tambari dokawa zanayo anfina. Yarda ta yarda ango na amarya, Hashim ango ne na Halimatu soyayya ta rana. Sila ta aure yarda ce take zuwa farko, ƙauna ta zo kuma an dace a yau zaman karko, kula matakin girman so a yanzu kun ɗauko, a yanzu an buga amarya a take sun leko. Cikar muradin soyayya shi ne a yau aure, amma su sannan ga angon sun fito tare, har na ji kamshi na tashi sun yi ado na turare, kuma da taku das tafiya tare. Yarda ta yarda ango na amarya, Hashim ango ne na Halimatu soyayya ta rana. Soyayya ta yi daɗi ga ango da amarya, da wuri ku kula da juna naga kun zamto ɗaya, aure alkhairi ne mai sa zama ahali ɗaya, addu'ar da nake yau gida ku zauna lafiya. To ga Halima amarya tana da alkunya, tana da san al'umma, ta ji halin manya. Halima za ta shige ɗaki ta zamto gimbiya, shawara ɗaya ce ya amarya sai kin yi haƙuri. Yarda ta yarda ango na amarya, Hashim ango ne na Halimatu soyayya ta rana. Zaman aure ya ibada ne wadda babu kamar ta, a yau haƙuri sannu sai an rabota, a taron al'umma a yau ka cire tuta, ka fita layin matasa ka koma cikin falala. Sai ku rike amana da juna zama lafiya, sirri kar ku fallasa cikin duniya, ku yi rufi ku yi sayawa duk tsananin wuya, ku yi koyi da annabinmu ma'ana ma'aiki. Yarda ta yarda ango na amarya, Hashim ango ne na Halimatu soyayya ta rana. Soyayya ta rana. Yarda ta yarda ango na amarya, Hashim ango ne na Halimatu soyayya ta rana.